Idan ka ji ranar nan hannu da kafaɗa ba ta je ƙasa ba to ba mu je gurin taron ba. Kun sani ba sai na gaya muku ba, kun san yanzu kakar zaɓe ta zo ta buɗe. Yanzu za a fara fita ko ta ina kamfen da kuma neman manufa da kuma neman al'umma. Ka san Garbati a ciki domin ka san yaron aikin sai yana da kyau. Hakan ma ba kana kallon sai faɗi ne ina kwabarsa. Ina so duk inda aka je abokan adawar mu suka kafa kamfen a yi raga-raga da koma su waye a wajen. Idan dai 'yan sanda sun yi ram da kuɗi ba tsari a shirya ba. In dai za a aje kaya ba gurin taro ba za mu iya tashin hankalin unguwa gaba ɗaya. Ko mutum masallaci shiga a shiga da mu a turmushe shi. Na ƙosa in sha jini, na ƙosa in fasa tumbi in farɗe shi. Dama ana farawa to mu fa fara. Ko ba mu da wani buri a yanzu illa kawai mu je mu kama sare-sare. Domin mu a redi muke da mu yanka wa kuɗi sako yanzu Allah. Ni fa kaga daga yanzu na daina bin duk wani ɗan siyasa. Na samu mafita ga ƙungiya da ta mai da ni mutum. Ina ɗan kayan nan Idan buge-bugen nan. Ta ji daɗin su. A ƙya fuskance ka. Yanzu aka fara tashin hankali da sare-sare da cire hannaye da wuya. Da ƙona Da gidaje. fere kunne ana cikin wannan magana. An kira wayan nan. Wai. Ka jira. Kai dan ubanka waye ce lokacin da ka zo ofis ka fita ka bi waɗannan 'yan jagaliyar siyasa wanda ba su da wani amfani a cikinmu illa kawai karnukan farauta da yawo. Za ka je ka bi su kai ma ka nemi ka mai da kanka ɗan iska. Kana ɗan mutanen kirki, kana cikin kwanciyar hankali, kana neman iliminka, ka je ka bi 'yan jagaliya. Wani irin ne? Kai! Ai da Garbati kake magana. Yanzu ba dole ne mai kashe-kashe wa kake so a kashe a zare masa hanji. Kai Karamin shege. ba Mutum nawa ka magana kashe? kashe. Ashe bayan Allah nan tura mu suke a matsayin mu na mahaukata sun mai da mu dabbobi sun mai da mu kannukan farauta. Su Shikenan. tura mu kashe ko a kashe mu in mun mutu shi kenan in mun kashe shi kenan in san hau kujera ma. Ashe har da wani ƴaƴansa su yi makaranta a London a Ingila mai ɗorawa a wannan ba matsala shanu. Ga hina abin da kwata ya kandama da koko. mu kiyaye duk wani ko wata kungiya da za su kira mu domin tada fitina ko tashin hankali a lokutan kamfen da zaɓe da yi mana alƙawarrukan da za su rusa matasanmu da al'umman baki ɗaya. Mu yi watsi da su tare da haɗa su da hukumomin tsaro domin tsaftace ƙasarmu Najeriya.